shi Allah sun yake ji kana faɗin alhamdulillah ka ce da ban da waya yanzu na samu waya shekara 20 da suka wuce 33 tangaran yanzu iPhone garan ka gode ma Allah da shekara 20 da suka wuce 33 tangaran yanzu Samsung gare ni shekara 20 da suka wuce ƙasa nake tafiya yanzu roba gare ni babu mai faɗin haka wallahi sai da ya ce komi ya yi tsada yanzu babu kaza kuma wallahi daɗin ne babu kwanakin nan ana wuce saura wata guda a yi azumi wani ya rasu kawuna ne da mahaifiyata da shi mahaifinsu ɗaya na je ana zamne aka fito da magana wani aka ce aiwa ne aka za ana bisalta wani babansu aka ce a da duk unguwar ga wanda zai an ganci gare shi yake aron riga wani ana faɗin wanda faɗan shi ya rasu har yanzu akwai ishi da rai cewa gare shi mutanen gari ke aron riga in za su yi an ganci yanzu akwai wannan talauci akwai wani gida da ake aron riga in za a yi talauci akwai angon ma da akwai a ce wai yanzu ango ne ga za a yi ango sai a ce to gidan wani zai je a yi riga akwai wallahi babu wannan duk ana ba da labarin shekara 60 da suka wuce ne ba shekara 70 da suka wuce ne a nan cikin Sokoto in za a yi an ganci a unguwa akwai wani mutum da shi ake zuwa a ce don Allah ka ara min riga zan je ina da bukin an ganci da an gama ɗaɗɗe bai ya kawo ba yanzu ko wani ango yana da kala biyu Allah kalla kuma cikin lehe sai ya yi kala nawa Allah ɗaya sai iya kawo ya sa ko wanda ka cewa bai bid'a bai lehe za ce to bai lehe amma ga kala 12 ta kayan sa lalle kai kayan kaza amma mutane kullun cewa suka yi babu kullun cewa suka yi za'in rana yayi yawa kullun cewa suka yi babu abinci kuma akwai abinci yanzu da yawa adda abinci ana cin shinkafa da yawa in ka je wajen sai da shinkafa kusan babu ta duk canye ta ake yi amma kuma kuka ake babu kuma waɗanda ba su da ɗin akwai su amma ba su ne suke kuka ba waɗanda suke hai abin ya koma kawai kuka in an sama ko kuma bari ɗaya mu faɗi babu akwai jama'a akwai abinci akwai sutura akwai tufafi mutane da tufafi akwai wanda ba an gobe ne amma kala biyu gare akwai wanda yana da kala 3 cikin masallacin nan kai akwai mai kala 30 kila cikin masallacin nan amma kuma zai zo a facebook haɗin babu yanzu babu baka jama'a ku saba da cewa akwai i'malu ala dawu da shukra sannan wannan banci an faɗi ga baki kuma a yi aiki su annabi dawu daga yadda suka yi kuma suka yi azumi ya yi azumin yau ya sha ruwa gobe mu kuma ya muke da haka azumi wani na farillan ma baya yi shi na fila ne yake haka ƙiyamun laili ya bacci rabin dare ya tashi ya ƙiyamun laili thuluthin dare sannan ya kwanta sudusin dare don haka jama'a mu ji tsoron Allah mu gode ma Allah ta hanyar ayyuka don shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah sai kafar shi ta tsage na mai magana sai ce afala akuna abdan shakura shin bazan kasance bawa mai godiya ba ai ina so in kasance bawa mai godiya ne in ka diba rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam ta lamuran duniya ni'imar da muke ciki da shi da mutane da sahabbai da suka yi zama ba su kasance cikin irin wannan ni'ima ba ba su kasance suna da tufafi kala biyu ba su kasance suna da hullar da suke rufe kansu ba su kasance suna da duk tufafin da aka ruwaito rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya kala tuwaye ne ba su kai 7 ba wanda aka ruwaito da alhullal hamra da zane kaza da gaba ɗaya wai rayuwar gaba ɗaya yi ta ya kare kai a lokaci ɗaya kana yin kala kaza shi gaba ɗaya rayuwar ba su wuce tufafi kala 7 da aka rawaito yayi ba gaba ɗaya amma kuma yake tashi yayi sallah sai kafa ta tsage a tambayi sai ya ce ina son in zama bawa mai godiya wato wa'annan ni'imomi da ni gani a kawo mai waina da nama guda nawa muke ci waina da nama babu kori babu spices babu kaza yayi hawaye yace wannan ni'ima ce da Allah ya ce zai tambaye mu a cikin Qur'ani yayi hawaye yace Fatima ta dade bata ci wannan ba a bani in kai mu Fatima daga muna kira ga mutane ku ji tsoron Allah kai ya kasance da kai ake kukan babu